Zi, kin san wani abu? Wallahi an kusa daina saki fim a Kannywood. Baki ɗaya. Wai gaba ɗai? Ƙwarai kuwa. Idan ana sani ba a wasani. To, in suka bar sani za ka sani? Mai kyau ma kuwa. Kuma ka ci gaba da bani irin abincin da kake bani. Ƙwarai kuwa, har da motar nan ma yanzu. Kuma ka dinga kai ni ana min meko ba ka. Ƙwarai da gaske. Ka kawo ni kuma Ethiopia. To kar su sa ni mana. Kada Allah ya sa su sa ni. Ke? Dama ni ban damu da wannan abun ba. Kin fi son ki dan yi shuka comedy din ki? In ta yi ina producing ina directing a ƙananan wayoyi. Har ya kai ka sai min wayan nan. Wayan nan da Me remote. Ƙwarai kuwa. Yes, gaskiya ne wannan mu